uwa kada ka manta da na subscribe sannan ka danna ƙararrawa sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kowa da zafin su kada a barka a baya. Kokowa ga ta nan tsakanin Sango da Aminu Ibrahim na yabai ga ta nan Sango hankali la ilaha illallah aiki zai lalata subhanallahi Aminu hankali la ilaha illallah Aminu ya kare Sango na nifa na rantse da Allah Sango ba a tai ko ina ba Aminu Ibrahim ya kasai har Aminu Ibrahim ya kai tashi hankali ga ƙarhi ta jama'a tallama yanzu ga Iliya Jargo ga shirin da shida Nura Hassan ga ta nan za a yi tsohuwar kokowa ce ko bariya can wata shekara sadda Nura Hassan ya yi ma'aibo kaye biyu a cikin wannan hili to sai an kai katari shi ma Iliya Jargo ya kada Nura ana cikin wanga hili to yanzu ga ta nan ba a san wani shekara take ba an da yi wancan lokaci ya wuce amma shekara ba ta gadon shekara ga su nan Nura ga hinan shina addu'a yana shaida wa Allah saboda kun san kokowa ba ta da reni wallahi ta nan Iliya Jargo da shi da Nura Hassan ga ana za a shirin gamuwa subhanallah an bushe ga ta nan an bushe tsakanin Iliya Jargo hankali Nura Hassan subhanallah abin sai yan maza da gaugawa aka ci na inji kwado da ya hada kunama ya ce abin ce yan maza da gaugawa aka ci ne ka san Iliya Jargo ran makama ka gayya ne shi yasa ya burtsace saboda ya san Nura ba karamin azzalumi bane a cikin yanayin kokowa zalunci na kokowa Nura ya yi nisa ba zalunci na aba mutum rabo ba subhanallah Nura ya samu kama aiki zai lalace kai ku zadan nan kai la ilaha illallah subhanallah Nura ya kasuwa na rantse da Allah Nura ya kada Iliya Jargo ba a tai ko ina ba